Wai menene ya haɗa ku da Tumba Gwaska ne ka? Soyayya ce ta haɗa mu. To ta amji na ji soyayya ce ta haɗa ku amma ba ku tanan magauta su raba ku. Su makiya ba za su raba ba. To amma wace ce kake so tsakaninka da Allah? Ke ce dai wacce nake so, akan yarda so muke na ashe. Kai da baka da kishi ma kawo ɗan sarki mafi ka zama superstar. Ki zan mai kula mini da kanki, domin ki sani ina da kishi. S. Ahmad Tudawa TV, ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa.